Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yuseef Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku iya seta application ɗin da za mu nuna muku yanzu. Wannan application ɗin yana da matukar muhimmanci sosai. Abin da yake cikin wannan application ɗin shine a duk lokacin da za ka jawo labulen wayarka kamar haka, za ka ga alamar waɗannan button ɗin na data, flash, bluetooth da wifi suna yanayin yadda kowace waya take zuwa da su. In kuka danna zuwa haka duk za ku gansu. To yanzu misali kana so ka canja musu tsari, sannan abin da yake cikin wannan application ɗin shine za ka iya canja background ɗin farin nan na ƙasansu, ka sa hotonka ko kuma hoton wani abin na daban. Akwai background a cikin application din zaka iya sawa. To amma wannan bidiyon din abin da zamu nuna muku shine zaka iya sa hotonka ne kawai. Idan ka jawo nan, daga zarar ka jawo zaka ga hotonka. Duk lokacin da zaka jawo wannan labulen yanzu misali a haka, zaka ga hotonka. Wannan application din da zamu nuna muku yanzu babu shi a cikin Play Store. Saboda haka za mu ajiye muku link din application din nan a description na farko ko kuma a wajen comment na farko. Abin da yasa muka zo nan, za mu nuna muku inda za ku danna link din ne ya kai ku cikin inda za ku yi downloading din shi direct, ba wai sai mun nuna muku yadda za ku ɗauko shi ba, saboda babu shi a cikin Play Store. Idan aka ce wajen comment na farko ko wajen description inda aka sa yadda za ka saurari kiran wani budurwarka a nan sama kenan, shine wajen description. Wajen comment kuma ga inda aka sa comment, sai muka zo yanzu za mu ajiye muku shine a wajen comment. Sai ka zo ka danna wajen comment kamar haka. Bayan ka zo ka danna wajen comment, ga wani link nan, ga inda na ce idan kuma kuna buƙatar idan kuma kana so ka ga foto da bidiyo na budurwarka ko matarka a cikin wayarka, to ga link din bidiyon nan. To a nan ƙasa gashi nan mun sa link din bidiyon. To amma misali shine yanzu za mu nuna muku yadda za ku ɗauko wancan application din, shine muka ce bari mu nuna muku yadda za ku ɗauko link din. Wannan kenan. Idan kuma bidiyoyin da muke yi suna burge ku, ku ringa danna mana like nan kenan. Sai ku zo ku danna mana share. Idan kuka danna mana share, ku ringa tura mana bidiyoyin mu group na Facebook, Instagram da kuma WhatsApp da duk wani chatting dai da kuke yi. Mu je mu fara bidiyon. Wannan shine application din. Bayan ka ɗauko shi, sai ka zo gashi nan an rubuta mai one shade gashi nan one shade a jikin application din. A ƙasar shi gashi nan an rubuta one shade. Sai ka zo ka shiga cikin application din kamar haka. Bayan ka shiga cikin application din, sai ka jira shi kaɗan. Amma kafin ka shiga cikin application din, ka tabbatar data ka a buɗe take. Da zarar ka yi saving, ba buƙatar ka ƙara yin wani saving din ko kuma ka ƙara buɗe data, sai dai idan ya sauka. Amma kuma ba ma ya sauka sai in kai ka sauke shi. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta dual sim din nan, sai ka danna shi wannan dan dugan. Bayan ka danna wannan dan dugan misali kamar haka, zai kawo alon. Sai nan wannan da biyu shi ma sai ka danna wannan dugan. Kamar yanzu anan zai kawo ka wannan fuskar. To anan sai ka danna inda aka rubuta one shot din nan, sai kai setting. Sai ka danna wannan dugan na hannunka, na barin hannunka na dama, sai ka danna shi. Bayan ka danna kawai sai ka danna OK. Sai ka koma zuwa baya, ko kuma shi da kanshi ma zai iya mayar da kai baya. Sai ka danna notification din nan, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, shi ma anan kun ga sun ce ku bawa application din dama domin ya fara aiki. Sai ka zo ka danna wannan dan duka. Bayan ka danna sai ka sa alarm. Bayan ka danna alarm, zai dawo da kai zuwa ainihin cikin fuskar application din. Kawai anan sai ka zo ka danna cancel. Ba ma buƙatar ziyartar wani waje na daban. Bayan ka zo ka danna cancel, anan za ku ga lawa, anan za ku ga color. To amma yanzu mu abin da za mu nuna muku shine color din nan. Sai ka zo ka shiga nan inda aka rubuta colors. Bayan ka danna inda aka rubuta colors, anan za ka ga inda aka rubuta custom background image. Idan kana so ka canja wa wannan labulen da kake jawowa, wannan kenan,
background. Kaga yanzu kun ga yanzu da background din fari ne ya riga ya koma black. To yanzu anan kun ga yanayin style din bottle na labulen su ma duk sun caccanja. To yanzu anan misali kana so ka ɗora background ne ko kuma pictures ɗinka, sai ka danna. Bayan ka danna anan zai ya sa mana costume background image, ga inda ya sa mana remove, ga inda ya sa mana select. Sai mu danna inda aka rubuta select. Bayan mun danna kamar haka zai kawo mu kan inda muke so mu ɗauko wani hoto da muka ajiye, ga inda aka sa gallery. Sai mu danna. Bayan mun danna wajen sai mu zo yanzu mu jira shi ma ya buɗe mana. Sai mu zaɓi hoton da muke so mu ɗora, kowane irin hoto ne. yanzu bari ku ga hoton da za mu ɗora. Sai mu zo mu ɗauko wannan hoton yanzu misali, sai mu danna allow. Bayan mun danna allow sai mu ɗan saita shi kamar haka. Sai mu ɗan saita shi. Kun ga yanzu mun ɗan riga mun saita hoton. Sai mu zo mu danna select ɗin nan. Bayan mun danna hoton ya riga ya hau, bari ku gani. Kun gani hoton ya riga ya hau ya bayyana. Sai style na bottle ɗin abubuwan idan kana so ka canja su, za ka zo ka danna inda aka rubuta color background type nan. A nan image hoton, duk kalar hoton da kake so, hoton da ka dora kalar da kake so ta ringa bayyana a jikin shi, zaka canja mai shi ne. Ga lip, ga image, ga solid colors. Sai mu zo mu koma zuwa baya. Bayan mun koma zuwa baya sai kalar da duk muke so abin ya bayyana da ita. Kun ga anan yanzu misali, kun ga anan ga duk kalar da take zuwa, kun gani. To yanzu misali muna so mu canja wata kalar. Anan ga inda aka rubuta background bottle, sai mu danna shi, shi ma mu canja wa kalar abubuwan color kenan. To sai yanzu mu zo mu koma baya. Bayan mun zo mun koma baya ga inda aka rubuta lower, sai mu danna. Bayan mun danna nan inda aka rubuta lower, ga inda aka rubuta quick setting icon, sai mu danna shi. Duk kalar da kake so ta bayyana a jikin abubuwan sai ka zo ka zaba. Kun ga anan yana cycle, sai mu zo yin circle outline, circle dash, circle slide. Duk kalar da kake so dai gashi nan, duk kalar da kake so ta bayyana a jiki ita zaka iya sa. Idan ta wannan nema drop din nan zaka iya danna. Bayan ka danna bari ku gani. Kun ga yadda application din suka koma, ga duk yadda suka koma. Kun ga abubuwan bottle din yadda suka koma. Sai mu zo yanzu misali muna so mu canja, sai mu zo duk kalar da muke so kamar wannan mai alamar jakar, sai mu danna shi. Bayan mun danna kun ga yadda application din mu a abubuwan da suka koma. Ya danganta da yadda kai kake son shi. Mu da yanzu muna nuna muku ne. A nan jeri idan kana so member of header latin tiles, gashi nan 4. Yaya kake so su zo, 3 ne ko 4 ne ko 5 a jere, ya dai danganta. To su mu nan za mu iya ban muku shi yanzu a sabin. Sai mu danna sauran da ban ma shigo da su. Kun ga yanzu ya riga ya koma. Kun gani yanda ya koma style din. To sai nan idan muka zo muka danna yanayi yanda kake so shi ma, kun gani ga yanayin abubuwan yanda muke so su zo a jere. Sai mu danna OK. Kun ga yanda suka zo mana a jere. To amma zai iya yiwa kai bai burge ka hakan ba, za ka iya mayar da shi 4 din ko kuma 6. Yanzu sai mu zo mu danna, sai mu mayar da shi yanzu misali, sai mu mayar da shi 5 kamar haka. To kun ga idan kuka jawo, kun ga yanda suka koma, sun koma 5. Wani bottle din ma da bai samu damar shigowa ba na application din, kun ga ya riga ya shigo. Da 4 ne yanzu, kuma ga yanda ya koma. Ga background din pictures din mu nan, idan kana so ka canja za ka iya zuwa ka canja. A takaice dai wannan shine abubuwan daman da za mu nuna muku a cikin wannan application din. A gurguje idan kana so kai amfani kuma da wasu hanyoyin a cikin application din, za ka iya bi ta cikin wannan settings din da ka yi amfani da shi. Sai mu zo mu koma zuwa baya. Kun ga anan ya sa mana on, anan kuma ya dan bude wannan alamar. To kai idan naka bai bude ba sai ka bude shi. Idan ya bude shi kenan sai ka fita gaba daya. Bayan ka fita sai ka jawo. Kun ga yanzu ga kalar abin yanda muka saita ta, ga kuma background din mu nan ya riga ya hau. Wannan shine karshen darasin namu. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel din ta mai albarka, zaka ga wata alama a ƙasa ka danna mana ita. Idan kuma akwai abin da baka gane ba a cikin wannan application din da muka nuna muku, ko wajen link din da muka ce za mu ajiye muku, za ku iya tambayar mu, za ku iya yi mana comment a ƙasan wannan bidiyon da za mu sa. Mun gode.